karama waɗannan iyaye da suka raine ka a lokacin da ka zo duniya baka san komai ba baka mallakar komai ko da wuta ke kusa da kai in kai rarrafe zuwa za ka yi ka kama amma sai su buge idan baka yi bacci ba uwa ba ta bacci uba bai bacci in baka ci abinci ba ba sa ci in jikinka ya yi zafi jikinsu sai yi zafi to yau ka zama sabari lafiyayye mai karfi ka mallaki hankalinka iyayen kuma su baya kama warabudin hakkinka zuwa gare su ka saurari farin Allah madaukakin sarki a cikin alqur'ani ubangiji yana cewa wa kada rabbuka Allah ta budu illa iya wa bil walidayni ihsana Allah ya ba da umarni umarni wanda take mai sanani yanke wanda babu komawa baya a cikin wannan umarni shi ne kada ku bauta wa kowa sai Allah iyaye ku yi matukar kyautatawa zuwa gare shi ubangiji ya ce imma ya gurganna inda kalkiba ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima idan Allah ya raya ka har kai karfi iyaye suka sufa imma su bin duka sun girma ko kuma katar da guda ne guda ta mutu ubangiji ya ce kada ka yi wasa ko da rana guda kalma na bacin rai komin kankantar shi ko da uf kar ya fita bakin kai shiga kunne su balle ma ka yi musu sawa idan ka tashi yin zance da su kullahuma kaulan karima ka yi musu magana da zance wanda yake na girmamawa wanda ke tare da matukar tausayi wanda shi ne abin da zai fita bakin ka zuwa gare su ko da wani irin abu suka yi maka ko da wani irin mura suka aikata maka ko wani irin laifi kai ka gani sun aikata kada ka bari wata kalma ya fita bakin ka shiga kunne su sai dai kalma ta girmama wa kullahuma kaulan karima ubangiji ya ce wahfid lahuma jala'a dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira a duk lokacin da ka shigo a wurin su ka kawo kafadunka na girman kai na kowane irin abu da kake ci da shi cewa kake mallaka yadda wannan ka kawo kafadanka kasa ka durkusa wa iyayenka ji Allah madaukakin sarki ka nuna kai kaskantacce ne baka mallakan komai baka da komai komai sai abin da su suka yi wanda shi ne abin da ake nema gare ka sa'annan in ka tashi ba dare ba rana ka rinka yi musu addu'a ka ce Allah ka ji tausayinsu ka yi musu jin kai kamar yadda suka ji tausayina lokacin da nake yaro kai wanda shi ne hakkin iyaye ya kuwa musu Allah madaukakin sarki yana gaya mana a cikin alqur'ani mai girma wa wasaina al-insana biwalidayhi husna وإن جاهداك لتشرك به ما ليس لك به علم فلا تطيعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون وأن آية سورة العنكبوت وبنجي مدوكي سركي يجي مونا يبا متوم وسيرتي وسيرتي شيني نسيها ميكم في أبوي أمرني على سبيل المثال ولله مثل الأعلى إذا متوم قمنتي نشو قبل كساني يلا المينيستر shugaban kasa yana akira minista shi na tabar idan zai ba shi umarni sai sa sakatare su rubuta takarda a aika mishi idan ya receive ya fito ofishin shugaban kasa ba zai wasa da wannan magana ba amma idan umarnin na da karfi shugaban kasa da kanshi sai ya dauki talko sai ya kira shi idan umarni ya fi wannan karfi sai shugaban kasa ya tada mutum ya ce ka je ka ce ma wani ina kiran shi sai ya bar ofisi shi daga garin da yake ya zo har ofisin shugaban kasa shugaban kasa ya bude baki ya gaya mai saboda Allah wannan magana da za ka gaya mai yayi zai dauke shi zai yi daidai da wanda aka yi komai takarda zai yi daidai da aka ce ma wani ya gaya mai zai yi daidai da abin da aka gaya mai kan talzo tunda an kira shi har ya zo aka fadi baki ya shiga kunnin shi direct in ya tashi ba zai wasa da wannan umarni ba to wannan shine wasilci da Allah yake wa iyaye wa ƴaƴa su kula da iyayensu akan cewa ku yi matukan kyautatawa zuwa gare shi amma duk yadda za ka bi iyayenka idan sun ja ka zuwa ga bautan wani abu ba Allah ba a wannan wuri kadai Allah ya ce karkare shi
inda kun ki za a je to wannan kakkabe su amma kar ka rabu da su ka kyautata musu har ranar da za ku gamu da ni makoman ku gare ni yake ni zan saka ma kowa abin da yake aikatawa a suratul luqman Allah madawaki sarki yana cewa wasainal insana biwalidayhi amalatu ummuhu wahdan ala wahdin wa misaluhu fi amali ashkur li wa liwalidayka ilayya nasir Allah yace muna yin wasilshi wa dukkan dan adam ya kyautata wa iyayen shi matukan kyautatawa ya tuna uwarsa ta dauki ciki wahala kan wahala nauyi bayan nauyi rauni bayan rauni tun daukan ciki da matarka ta dauki ciki shekaran jiya ai kaga yadda aka yi an jima amai an jima zanzabi an jima hospital in baka yi karfin hali ba ma sai kai mijinta ma ka fara fushi da ita ka kuma lura da ranar haihuwa irin karar da ta yi a wurin nakuda da irin jin jikin da ta yi sannan ta yi haka uwarka fa ta haife ka ta yi wahala da kai a kan wanga wahala har shekara biyu sa'an da ka fara cin abinci abin da take ci shi ke zama ruwa tana baka ba ka son ta ci wani abinci wanda akwai tankwa domin in ka sha mamman da ta ci mai tankwa cikin gaya sake saboda shi tana son tankwa amma ba ta ci zuciyarta na suya ta daure ta ci haka na dokai wani abin in ta doki in ta ga kamar wannan in ta ci ya kulle maka ciki in ka sha mamman komin daɗin shi sai ta ajiye shi gefe saboda kai shekara biyu tana zama cikin irin wannan wahala yanzu ka yi wayo ka fara girma har ka zama mutum ita ne in ka ga telefon kolonta sai ka ignore ita ne idan ta kira ka sai ka bata da ita ne in ta ce a yi maka sallama ana neman ka sai ka juya ka ce wallahi in mare ta dame ni saboda Allah in ma musulmi kuna da amana kuna ganin wannan adalci ne kuna ganin wannan ya dace to haka Qur'ani ya bibiye mu yana yi mana ishara da irin wayannan a suratul ahqaf Allah yana cewa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana amalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurba uwanka ta dauki cikin ka bisa kan tilas da wahala da jinjiki ta kuma aife ka kuma tilas da wahala da jinjiki bar da wahalar to amma wa rabbi saka ka kunta a wurinka ka ji tsoron Allah ya kuma ya tabbata cikin hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani mutum ya tambaye shi wani mutum ne ya fi in kyautata mishi duniya bayan bautan Allah annabi Muhammad ya ce uwarka ya ce bayan uwata sai wa manzo Allah ya ce sai uwarka ya ce bayan uwata sai wa annabi ya ce sai uwarka ya ce ya rasulullahi bayan uwata har so uku sai wa annabi ya ce sai ubanka ji annabi Muhammad saboda wahalan da uwa ta yi ta ci jiki da kyau tukuna sa'an nan ka fara wayo ka shigo sai a ce ga baba tukunai doke ka saboda haka uwa ba abin wasa bane uba ba abin wasa bane dan uwa musulmi ya tabbata cikin hadisi annabi Muhammad manzo Allah yace ittaqu sab'al mubikat yace al-ishraku billah wa huququl walidain ku ji tsoron ababa guda bakwai wanda duka yake fadawa ciki wayannan ababa suna aukar da shi cikin wutar jahannama manzo Allah yace shirku billahi tara Allah da wani a cikin bauta sa'annan annabi yace bayan wannan babu laifin dake da girma da ya kai haƙƙin iyaye haƙƙin iyaye idan mutum yana wasa da haƙƙin iyayen shi ba wani abin da ke gaban shi sai wutar jahannama saboda shi annabi sallallahu alaihi wasallam yace al-ishraku billah wa huququl walidain sa'annan yace wa qatlun nafs allati haramallahu illa bil haqq da kashe mutum rai wanda Allah bai ba da dama a kashe ba bai komai ba ka fanci numfashin shi ka halbe shi yau duniyar ga wani zulubi ke da girma da yake kashe mutum babu ko to amma haƙƙin iyaye ya fi kashe mutum a wurin Allah da annabi ya yi ambaci shirka bai ce kashe mutum ba sai dai ce haƙƙin iyaye sannan ya ce kashe mutane yan uwa musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da cin riba ka ba mutum rance ka kuma kara mishi interest wanda duke yin wannan yana yaki da Allah ranar tashin kiyama nan duniya Allah zai wargaza dukiyar shi ranar tashin kiyama Allah zai ce ga ni ga ka a fili ga takobi za ki wanda kake so ka zo mu yi to wannan laifi girman shi bai kai haƙƙin iyaye ba yan uwa musulmi da cin dukiyar maraya
da kuma jifan mutum akan abin da bai yi ba na kariya wani ya wuce ka ce kai yariyan gare tana rabawa yariyan gare kaza baka gani ba baka da sheda to wanda yana daga cikin abin da in mutum yana fada to yana afka kai shi cikin mutan jahannama ai kun gani kuna fadi cikin sauki ba kuma ba ku san komai ba ko kamar bai zama wani abu ba in mutum ya wuce wani masnaci ne wannan kazafi duk mutumin da yayi ma wani kazafi a nan duniya bai da shaidu a kansa ranar tashin kiyama wanda sababi ne na jefa shi cikin wutar jahannama Allah ya kiyaye da mutumin da aka ce ga jama'an musulmi ana gwagwarmayar yaki da ya leko sai juya ya gudu ya koma shi ya koma baya yana jiran shi an wuni tukuna yi suna ji suna gani ana gwagwarmaya da lokacin su suke gudu bai saboda su suna son duniya saboda shi ana fama na dan raye addini to shi yana bai baya ana kokarin sayan abun da zai ba mutane alheri shi bai bai yake in ya cire an an cire ga jifu aka ce an jiwa fi sabilillahi ce duba jajjayen kwaisin nan wayan da peso wanda yake bayarwa yana jira kun kunje in kun wuyi in abu yayi kyau kuma kuna zuwa baya Allah ka kiyaye wayan nan halaye da jefa mutum ne a cikin mutan jahannama yan uwa musulmi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin zunubai akwai akbarul kaba'ir cikin manya-manyan laifi to akwai manya-manya kuma manzo Allah ya ce shirku billahi sai ya ce kuma wa hukukul walidai cikin manya-manya to akwai manya-manya shine yi bauta ba wani abu ba Allah ba da haƙƙin iyaye annabi ya ce kuma da shaidan kariya ai alaka ba mutum magana ba ka nan wurin ka zo ka ba da shaida wannan guda uku nan su ne manya-manyan laifi a cikin manya Allah ka kiyaye yan uwa musulmi ya zo a cikin hikaya cikin falalan bin iyaye wayansu mutane guda uku sun yi tafiya sai ruwa ya dauko da iska da ƙarfi sai suka samu wani rami jikin wani dutse suka shiga suka goye da iska ya bugo iska sai ya karya wani babban dutse sai ya fadi bakin rami sai ya siye wayannan mutane sun yi dabararsu yadda za su yi su fita abin ya gaga su yi iyayen da za su yi abin ya gagara ta yi ce yanzu babu sauran aiki sai addu'a kowa ya yi tunani ya yi tawassuli da wani aikin kirkin da ya taɓa yi ya gama Allah da wannan abu Allah ya yaye a ne na farko ya ce ya ubangiji ka sani wani mutum ya zo wuri na a sashi aiki da ya yi aikin nan bai yi irin yadda ake so ba ya yi na rangwa ne amma abinda za yi da na biya shi sai ya yi bushi ya ce ya bar mini akuya akuya na biya shi akuyar nan na barta ta yi ta haifuwa ta yi ta haifuwa bayan shekaru ta tara yara da yawa sai bukatar akuya ta kama shi sai ya tuna kamar ai akuyar shi na wurin mani sai ya zo karba sai na ce dukkan akuyar ga da ka gani tare da wannan wanga ita ce uwarsu ko ra suka tafi duka daga ya ce guda ɗaya ya ce kai dai na baka ni na ce ko ra suka tafi ya ce Allah idan na yi wannan aiki don neman yardanka ya sa na ba shi haƙƙin shi duka ba da ya sani ba Allah ka yaye shi dusin ya mufu kadan iska ya ba shi ruwa ba ba ya fita gudan ya ce ya ubangiji akwai wata mace ina matukar son ta tun tana budurwa amma aka hana ni aka doki aka ba wani sai bukata ya kama ta mai sanani ta nemi yadda za ta yi a biya bukatar abin ya gagara sai ta zo in biya bukatar ta sai ta ce ni ma sai ta ba ni kanta na biya bukata na sannan in bata ta tafi duk inda za ta je ta rasa sai ta dawo sai ta sallama mini kanta ba tare da ta yadda ba amma don tana cikin bukata ba yadda za ta yi ya ce yayin da na samu daman afka mata sai ta ce ka ji tsoron Allah bawan Allah kar ka sa zoben da ba naka ba ya ce sai na daga kaina na ji tsoron ubangijin da ta ce ji tsoron Allah sai na barta saboda kai na bata abin da take so Allah idan na barta don kai ne ubangiji ka yayi dusin ga sai dusi ya move yanzu hannu na iya fita waje kai haka ganga kai kuwa amma dusi ya ke fita sai guda ya tashi sai ya ce ya ubangiji ka sani ina da iyaye guda biyu saboda matukan biyayya idan na fito kasuwa liban cin abinci yara na ba su ci mata ba su ci sai dai na ba iyaye na farko wata rana na zo late kamin in zo su yi kwana yara na kuka suna jin yunwa ni kuma na kyale su ni kuma ban so in tada su don su yi bacci haka na rika abinci ina sai bisa kansu ina jira su farka in ba su haka na saurar sai haƙari ya bani sa'annan suka farka
ubangiji idan na mai iyayena biyayya saboda kai Allah ka